'Yan mata kun rage kwaɗayi da buri sai mu aure ku. Kana sona ina son ka, matsalar ɗaya ce rashin mota. Dogon buri baya raina in akwai mota da intanji. Tunani zai yi kure duk mai karya kuma ba ya yin lastin. Kin zaɓi kuje ku shofin ku yi hoto don ɗaya kiyo postin. Kalar madara kalar nono ke kuma ki dubi kalar fentin. Iyayenki talakawa ne kin raina kalar gidan naku. Tabbas talakawa ne iyaye na bayan Allah. Mun tashi muna yara cikin talauci mun sha wahala. To yanzu mun waye wajibi mu nemi shan daula. Rayuwa na sun canje talakawa ku bi kalar naku. Rufin asiri shine zaɓin da ban sun yawan nera. Kwaɗayi ɗakin wahala kowai shiga bayan nasara. Samu da rashi Allah yake bayarwa ya tsara. Goyon ku shiga mota mai tintik ba kwaye shakku. Ta saka samun son gaske ke wahala. Talakawa yau dara haka masu kuɗin ma da akwai matsala. Haka yasa gwara masu kuɗin ko ba komai masha daula. Wallahi ina buƙatar aure amma ina cikin shakku. Wasu masu kuɗin akwai gori daure ki tsaya ga irin naki. Sannan wasu cutar ki za su yi rashin lafiya kin rasa ranki. Su saka miki cuta mai girma kin bar Allah da iyayenki. 'Yan mata akwai matsala ku yi aure rufin asirinku. Na kwarai za mu samu. Duniya ta baro da mu kawai na mu rike kanmu. Shaye-shaye da kwanan hotel wai yi fada da zukatanmu. Don Allah mai nazari mutuwa na ɗauke ƙawayenmu.